Kai. Wannan irin wulakanci ne. Na kira ki a waya baki daga mun ba. Baki ga message din da na tura miki ba? Ina ta kiran ki a waya. To lafiya ka zo sai faɗa kake min soyayya hauka ce? Dan ka kira ni ban ɗauka ba ka san me nake yi? Za ka zo ka rufe inda faɗa? Ka gani fa yanzu ma ba ni da lokacin ka zuwa zan yi katin zaɓe. Katin zaɓe? Katin zaɓen da ba shi da amfani? Mu je mu sha rana, iska, ruwa komai ya ƙare akan duk wahalar nan mu ne. Mu je mu yi zaɓen ƙarshe idan muka zaɓe su dai mu ture mota ta tayi ta bamu daga hayaki. Me amfani yin katin zaɓen? Wannan dai zaɓen ba kamar wanda ka saba yi bane ba, wannan zaɓen za a ga sauyi bi iznillah. Wannan zaɓen za a ga sauyi. Kamar ya za a ga sauyi? Ai duk mutanen da yake ganin su duk iri ɗaya ne. To wannan dai zaɓen ba kamar wanda aka saba yi bane. In har muka zaɓi Suleiman Ɗalib ƴar gaya za mu ga bambanci fiye da wancan na baya. Suleiman Ɗalib ƴar gaya? To wane ne kuma Suleiman Ɗalib ƴar gaya? Oh baka san shi ba? Jam'iyyar su PRP mai alamar ɗan mukulli? To in dai haka ne kwa, ya kamata shi za mu zaɓa saboda jam'iyyar su ba sauran jam'iyyu da suke ta wahalar da mu tun lokacin iyaye da kakanni ba. Idan haka bai ki hakuri. Kin gane? Wannan katin zaɓen ni da ke za mu je ni ma dama ban yi ba. Kin gane? Idan muka yi ranar zaɓe mu je mu zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa mai kike karamar hukumar dawakin kudu a ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar kuba. Ko ba haka ba? Saboda haka mu je. Kin gane komai ya wuce.